أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أكرم العظيم. والحمد لله القائل ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله من القتال وكان الله قويا عزيزا. والقائل كلما أوقدوا نار الحرب أطفأها الله. والقائل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. والقائل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. والقائل وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم صلى الله عليه وسلم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Na san kowa ya ji barazanar da ƙasar Amerika take yi na wato kawo yaƙi ko yaƙan Najeriya saboda tuhumar cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar. Alhamdulillah, Allah ya sani, su ma sun sani, kowa ya sani wannan maganar ba haka take ba. Inda duk ake tashin hankali a Najeriya babu wanda bai zama victim, da musulmi da Kirista alike ko a ina ne. Ma'ana masu kisa ba sa tambayan waye musulmi waye Kirista. In fact, musulmin masu suka fi zama victim, su aka fi kashewa da inda tashin hankali ya faru. To, wato abubuwa ne guda biyu. Su dama kullum irin wannan na sha gaya wa 'yan uwa, na sha gaya wa in an zauna da shugabanni da irin wannan, nake cewa akwai bukatan ya zama a cikin mu'amalan zamantakewa namu na mu musulmi ko kuma dukkanmu ma 'yan Najeriya, mu fahimci muna da wani wato common strategic interest wanda ya haɗa mu waje guda, wanda a matsayinmu na musulmi, cewa mu zauna lafiya, a daina zage-zage, a daina kafirta juna, masu kafirta musulmi su daina, akalla su iya wa'azin aƙidar su da ra'ayinsu ba tare da sun zagi kowa sun kafirta wani ba. Sun samu mai karɓa su bashi, ba su samu mai karɓa ba su ci gaba da yi. In dai har da gaske suke suna gana mai kyau ne, za su ji lahira su tarar da ladan ko kuma akasi, amma ba tare da zagin kowa ba. Na musu ina misali yawanci na ce mutanen da suke Sudan yanzu, Allah ya kiyaye, da suke fama da yaƙi, da za su samu a maido su inda muke ba yaƙi, ko da a zage-zage a basu a zagi ba yaƙi, murna za su. Idan yanzu ba zagi suke ba, kashe juna suke, Allah ya kiyaye. To ba abin da ya kai zaman lafiya tsada, babu shi, babu. Alkur'ani ya gaya mana value na zaman lafiya, ya ce da za a tattara dukiyar duniya gaba ɗaya miƙa ta farashin zaman lafiya ba ta yi kaɗan ba. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ya Rasulullahi, Allah fa shi ya haɗa maka zukatan al'umma na Lansaru da Khazar da Ausu suka daina kashe juna. Da za ka kashe duka dukiyar duniya don ka haɗa zukatan su lafiya, ba su zauna lafiya ba, amma Allah ya haɗe maka su. Don haka mun san cewa yawanci irin wannan barazana za ka samu ba wai ana yi don a kare Kiristan Najeriya ba ne. Da a zo ne ma'adinai za a zo a kwasa a haɗa mutane yaƙi, a ita kashe su, kuma a zo a ita kwashe musu, a zo a ita kwashe al'umma ma'adinai da sauransu da abin da ake bukata. Ba su da interest da ya wuce economic interest, babu. To amma mu a matsayinmu na musulmi, makamin da Allah ya bamu babu kamar addu'a babu kamansa. Dalili kuwa, duk da mun san mun aikata laifi a matsayinmu na musulmi, har Allah ya jarabe mu da abin da ake yi yanzu, da abin da ke faruwa.
laifin da muka aikata shine an yi wa Allah babban laifi a Najeriya kwanan. Me laifi? An samu waɗansu sun taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓawa mai zafi. Daman babu taɓa mutuncin annabi ƙarami, babu. A taɓa mutuncin annabi ba ƙarami ba babba, kowanne inda an taɓa an taɓa. Sai dai a duba gravity watakila na cewa kalmomin da aka yi amfani da su. Amma annabi mai babba ne, annabi mai girma ne. Ko ya aka taɓa Allah bai yafe. Allah bai yadda annabi ma da kansa ya yafe ba, dan Allah bai yafe ba in an taɓa mutuncinsa. To da aka yi wannan, maimakon a taru a gyara, a duba ta ina za a gyara, a duba abin, a duba ta ina za a tsaye da abin ya tsaya. Unfortunately sai aka samu waɗanda suka ce su wanda ya wannan abun suna goyon bayansa saboda dangantakar da ke tsakaninsu. To da abin da ya kamata annabi ya kamata a duba, ba ɓangarancin wanda ya ba. Kowane ne kuma daga kowane ɓangare yake, daga kowane ɓangare yake. Annabi ya fi kowa cancantan, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. To sai ya zama wannan laifin da aka yi, tsoro na shi ne kada ya zama hukunci ne Allah ya shirya mana za a ladabtar da mu saboda wannan laifin. Shi ne muke fatan Allah mun tuba, Allah ka kiyaye, Allah ka yaye. Rabbana la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah karka halaka mu da abinda wawayen cikin mu suka aikata. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wajen maganan barazana kuma na kai hari, to wannan abin da ya sa Qur'ani ke documenting duk abin da ya faru shekara dubbai da suka wuce kenan. An taɓa samun wata superpower a duniya shekara sama da 5,000 da suka wuce. A lokacin ma ba ta da wani, lokacin za a ta unipolar world system ake da shi, ba bipolar ko kuma multipolar world system ba. A lokacin daular da take da ƙarfi, daula ɗaya ce, ita ce ta Misra, daular Fir'auna. Shi kaɗai ne superpower a duniya a lokacin. Kuma ya yi barazana ma wata al'ummar da ko ƙasa ma ba ta da shi a lokacin. Gara mu muna da ƙasa, muna da al'umma, muna da su. Lokacin al'umma ce wacce ake persecuting, ba ta ma da ƙasa. Tana shirin ta bar Misra ne ma ta koma ƙasan kakanninta, su ne Bani Isra'ila. Bayan sun fito, annabi Musa Allah ya masa umarni ya fito da su cikin dare. Fasir bi ibadi laylan innakum muttaba'una wa tukil bahra rahawan innahum jundun mughraqun. An tattaro su da daddare su bar gari. Fir'auna ya biyo su da sojojinsa. Arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna ulai la shirzimatun qaliluna wa innahum lana ga'izuna wa inna la jami'un hadirun. Hatta harshen, in ka duba kalmomin da shugaban ƙasar Amerika ya amfani da su, ka karanta wannan ayoyi za ka kaman wannan ayar ya biya. Wa innahum lana ga'izuna, ya ce ana fusata mu da abin da ake faruwa, kuma ba abin da ake ba wanda ake kashewa kamar yadda ya faɗa misali, ba a kashe wani ɗan saboda kiristoci ne ko wani abu. Wa inna la jami'un hadiruna, muna jin tsoro kada mu ba su dama. Shi ma ce ba za mu tsaya, ba za su tsaya su naɗe hannu suna gani ana yi wa kirista abin da ake musu tare da kuma ba yin ba. Kaga kalmomin da Fir'auna ya amfani da su irin su sake amfani da su. Wa inna la jami'un hadirun. Amma me zai faru? Sai da ya zo dab da, ana maganar soja sama da miliyan 1 da doriya. Ya zo dab da Bani Isra'ila suna ganin juna, falamma tara al-jam'ani, kaga mu din ba ai tara al-jam'ani. Tunda kana kunna kyamara zaka gani shi, kana kunna social media zaka ga shugaban kasan, zaka ga a page sa na Twitter ko X ya rubuta, kaga an ga juna da shi da su. Yau duniya ma ba wanda bai ganin wani. Tara al-jam'ani ala sabu Musa inna la mudrakuna. Mutanen Musa suka ce to ya Musa fa shikenan fa an riga an riske mu, an ci mu karfi. Yace kalla inna ma rabbi sayyi, ina tada ubangiji na tabbatar zai kwaci ni, zai shigar da ni. Wayannan labarai ba Allah na ba mu labarai mu kada kai bari mu ce oh wato haka akai da Annabi Musa. A'a, mu san Allah da yayi wancan lokacin shekara 2000 shine Allah yau, shine Allah gobe, shine Allah ranar kiyama. Da wannan karfi da iko da ya kwace su, har yanzu da wannan karfi da ikon, in mun roƙe shi muka
tuba masa muka yi istighfari in Allah su zai kwace mu daga duk wani abun fargaba na tashin hankali ko na abin da ya shafi tsaro. Don haka ‘yan uwa mu tashi da addu'a ba dare ba rana, ba ma so mu ga matanmu da yaranmu a rumfunan gudun hijira, ba ma so mu ga family sun koma suna layi suna karɓar biredi a wuraren a rumfuna na ‘yan gudun hijira a mai da su IDPs a ƙasansu. Muna roƙon Allah ‘yan uwan musulmi na ƙasashen duniya da suka shiga wannan halin su ma Allah ya fidda su, mu ma Allah ya fidda mu. Irin wannan kullun ya faru kamar yadda na faɗa da farko. Akwai damanoni alkurani guda biyu da Allah ya bada. Ya cewa Allah ba zai bari wata al'umma ta faɗa azaba ba matukan wannan damanoni na. Damana ta farko shine arnan Makka suka tsaya a gindin Kaaba suna magiya suna roƙon Allah azaba ba rahama ba, azabar ma a Kaaba. Suna addu'a suna Allahumma in kana, in kace Allahumma ka sai kace igfirli ko Allahumma irhamni ko Allahumma arzuqni, amma su suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika to fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah in dai da gaske abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi nan kai ka aiko shi, me ya kamar su ce fahadina ka shirye da mu. In dai gaskiya ne Allah shirye da mu ba shi kenan ba. A'a in dai gaskiya ne Allah to ka mana ruwan duwatsu daga sama ko ka mana azaba mai raɗaɗi. Ba a taɓa yi wa Allah izgilanci irin wannan. A ƙofar Ka'aba wuri mai alfarma ake masa magiyan azaba. Inda izgilanci zai fusata Allah ya aikata abinda da tun farko bishiya zai ba da ya halakar da su a haka. Amma me amsa Ubangiji da suka yi addu'a suka roƙi azaba. Yace wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matukan kana cikin al'umma su yi ta addu'a suna roƙon azaba har wuyan su ya bushe har muryar su ta dashe bazan yi azabar ba. Matukan kana ciki duk kafircin al'umma ce mai bautan gumaka take roƙon Allah azaba. Daman ko bata roƙa ba ya kamata a mutun da kafira al'umma ce. Amma take magi amma Allah ce matukan annabi na cikin su ba zai musu azaba ba. Tare da basu musulunta ba kuma suna bautan gumaka kuma suna roƙon azaba. Matukan annabi na cikin su wato ba zai musu azaba ba. A wannan karkashin wannan ma muna da wani albishir. Shine ayat suratul hujurati wa alamu anna fikum rasulullah law yudiukum fi kathirin min la'anittu. Wannan aya tana ba mu shu'uri a jika, muna jin annabi tare da mu durran da muka biya ta mu jiga annabi a cikin mu wa alamu anna fikum rasulullah. To a lokacin da babu annabi sallallahu alaihi wasallam a zahirin lamari kamar yanzu ya koma ga Allah alaihi salatu wassalam. Me da mana ta biyu wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taba musu azaba ba matukan suna istighfari. Da haka ƴan uwa wannan barazana na cewa za a kawo mana yaƙi bayi da magani sai addu'a sai istighfari. Da haka da wannan nake kiran ƴan uwa musulmi da Allah daga rana mai kama da ta yau din nan da aka wayi gari da wannan mu ɗauka wa kanmu kullum muka yi sallan farilla aƙalla in kowa zai iya ya ja calbinsu sau 100 aƙalla da istighfari. Dan mu zama wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mu shiga wannan damana ta Allah ba zai mana azaba ba a Najeriya matukan muna istighfari. Ya zama da babba da yaro da mace da namiji da karami da babba da kowa ya dauka kansa duk bayan sallar farilla sai mun karanta istighfari akalla kafa 100 na neman kada Allah ya azubtar da mu tare da mun san zunubanmu sun kai a mana azabar, amma tunda mun tuba to insha Allah Allah ba zai mana azaba. Ga wadancan gunki ma suke bautawa, amma saboda zamanar tana na annabi na cikin sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba zai musu azaba ba. Mu kuma yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah mu dau istighfari da calbunan mu yi tai da mai calbi da wanda bai rike calbi ma ya tabbatar akalla ya tuba wa Allah bayan kowace farilla cikin calbi. Waɗanda suka wuce haka irin mu
ɗaliban ilimi mu rika yin istighfari dubu bayan kowace farilla, kafa dubu bayan kowace farilla, har wannan fargaba ya yaye, Allah ya yaye, ya kiyaye mu, ya kiyaye Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye musulmi da musulunci, ya kiyaye ƙasar Najeriya daga shiga yaƙi, daga kowane barazana. Allah jiya shine Allah yau. Allah da ya kwaci annabi Ibrahim a ƙasar Babila, wuta bata ci shi ba, shine Allah da ya kwaci annabi Musa da jama'ansa daga hannun Fir'auna, shine Allah da ya kwaci annabi Isa lokacin da za a kashe shi, ya ɗauke shi ya kai sama. Masu cewa za su kashe shi yanzu haka ma sun zama ƙasa, amma shi har yau da ransa. Wato kamar da suka ce za su kashe shi sai Allah ya to na ma fasa kashe shi sai ya ƙara shekara dubbai a raye, ko kuma kuna kan hanya tafiya za ku. Shi ne fa Allah yau, har yau bai ba wani ajiya ba, bai ba wani rikon duniyan nan ba, bai ba wani ya rike a maimakon shi subhanahu wataala. Har yau Allah ke da cikakken iko na komai. Wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budu wa tawakkal alayhi. Yana ga mana walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Allah abinda ke sammai da kasai duka a cikin tafin ikon sa yake, nasa ne, kuma lamari duka wurin sa yake koma. Da haka ka bauta masa, ka dogara da shi. Allah mun dogara da kai, ka fidda mu daga wannan. Sannan ƙari sauran ƴan uwan mu zawiyoyin Tijjaniya, kamar yadda kullun irin wannan barazana ya taso ga ƙasa, Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu arda ya saba raba mana addu'o'i a zawiyoyi, a rika karanta waraddallahu allazina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. sau 70,000 in an karanta, a karanta 70,000 sau 70,000. Idan an yi 70,000 a rika lissafi, kowa ya 1,000 a lissafa, 2,000, 3,000, in ya kai 70,000 a sa lamba ɗaya kenan, a ƙara yi lamba 2 har sai an yi sau 70,000. A karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 70,000 sau 70,000. A karanta kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah 70,000 sau 70,000. Sannan ma'ana ana yi kaɗan ana lissafa har aka wannan adadi, cewa Allah ga mu nan gabanka, mun kawo kuka, mu masu rauni ne, mu ne daidai da lokacin da Annabi Musa da jama'ansa suka waiga suka ga Fir'auna da soja sama da miliyan guda za su murkushe su, ga su kuma a bakin kogi ka tsiratar da su. Allah jiya kai ne Allah yau. Mu ne daidai da lokacin da Annabi Ibrahim duk ƙasar Babila ta taru cewa shi kadai ake so a kona. A farayatun ma kuntum ta'budun antum wa bakumul aqdamun fa innam adulli illa rabbil alamin. Mu ne a matsayin lokacin da aka zo za a kashe Annabi Isa ka dauke shi ka kai sama. Mu ne a matsayin lokacin da arnan Makka, wato mun samu kanmu a wannan matsayi na neman Allah ka ba mu kariya. Muna tawassuli da abinda da kariyar da ka ba shugaban halitta, muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kariyar da ka ba shi a lokacin da arnan Makka suka biyo shi da shi da Abubakar suna cikin kogo, suka zo ga su ga kogon, da za su kalli ƙasa da sun gansu a cikin kogon. Har Abubakar na ce ya Rasulullahi laura nazara ahadum ta taqaddamai la ra'ana, da dan su ya dubi ƙasa kawai da zai ga yace ma zannuka bi isnani Allahu salisuhuma la tahzan inna Allah ma'an. To lokacin makoma addini bi ya ƙare, ya tattaru da sirrin da ɗaukaka da daraja a cikin wannan kogo da shugaban halitta yake ciki sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya bada kariya, yau gashi waɗancan mutanen ba su ba labarin su wanda suka biya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma addini ya ɗaukaka duk duniya, gashi an karɓa ya kai inda ya kai yau sama da mutum miliyan 2,000. To wannan addu'a shine magani. Mu tsaya kofar Allah, wato Allah bai kawo muku yaƙi ba, amma muku barazana kafin kawo yaƙin, taimako ne Allah ya muku. Ya ba ku dama ku roƙi Allah, ya ba ku dama ku yi addu'a kenan, ku roƙi Allah, Allah ya ije wannan bala'i, ya hana wannan abu faruwa. Allah na da iko. Allah na iya wanda ba za ma ku ji wani warning ba, sai dai kawai yakin a'udhu billahi sai aka fara kawo hari. Amma tunda aka kawo aka sanar, to matakin da zamu dauka shine mu dukufa kofar Allah, mu yi ta addu'a
istighfarin da ke bada damana ga barin azaba mu rike shi bayan kowace farilla akalla kowa yi 100 wanda suke almajirai yan uwan mu kuma wanda suke da saurin baki kafa dubu bayan kowace farilla aka Allah ya ajiye mana wannan bala'i da mace da yaro da babba da karami da duk wanda ya kira kansa musulmi muna kira ga mu tsaya mu yi ta istighfarin nan saboda Allah ne mana alƙur'ani matukan muna istighfari wallahi ba zai mana azaba ba kuma mun san wannan yaki azaba ne azaba ne mu ga ƴaƴanmu da matanmu Allah ya kiyaye cikin rumfunan gudun hijira ana ta kashe su ana ba su makaman suna kashe juna wannan azaba ne kuma mun tabbatar Allah ce in mun tuba ba zai yi ba to tunda har Allah ya ga mana abin da zamu yi ya ije mana wannan azaba to mu yi mana ai riba ta mu ci sannan kamar yadda na faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil 70,000 istighfar 70,000 salata sau 70,000 hailala 70,000 mun tabbata wannan ba zai wa musulmin Najeriya kyau ba ba zai wa kiristan Najeriya kyau ba ba a taɓa samun an kai yaƙi wata ƙasa yau daga baya ba a gwammaci yanayin da ake ciki kafin a kai mata ba muna ganin Iraki yadda ta zama muna ganin yadda Syria ta zama muna ganin yadda Libya ta zama muna ganin yadda Sudan ta zama yau in akwai kirista a Libya in akwai kirista a Sudan in akwai kirista a Syria shi ma ɗanɗanawa yake bai jin daɗi don haka abokan zamanmu da mu gaba ɗaya kamata yi mu fahimci wannan barazana ne ga ƙasar mu gabaki ɗaya Allah baya kuskure tun da ya ajiye mai ba mu ƙasa ɗaya a matsayin yan uwan juna abokan zaman juna mu karɓi wannan zamantakewa da Allah ya yi mana mu zauna lafiya kowa a bashi haƙƙinsa kowa ya addinin sa yadda ya fahimta mu zauna yadda su ma a Amerika suna da musulmi amma ba su yaƙi musulmi a Amerika ba suna da musulmi a ƙasar amma ba su yaƙe su idan sun san cewa yaƙi ba abu ne mai kyau ba suna da musulmi a wasu ƙasashe ba su yaƙa ba to yaƙi bai taɓa yin kyau ba duk wanda kaga ya kira yaƙi bai san shi bane wanda ya gwammaci cewa ai yaƙi Allah ya kiyaye to wallahi bai da farashi komai aka bayar farashinsa bai yawa ba da haka Allah ya kiyaye mu ya zaunar da mu lafiya da musulmi da kiristocin mu na Najeriya na ƙasar Najeriya su zauna lafiya da juna idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kaure ya koma Madina abin da ya fara yi na farko ya rubuta wasiqatu Madina wato wannan constitution na farko a musulunci da Annabi ya drafting alaihi salatu wassalam wanda a cikin yarjejeniyar an faɗi Yahudawan Madina da haƙoƙinsu an faɗi ragowan arnan Madina da basu musulunta ba da haƙoƙinsu sannan musulmi kuma lansarunsu da muhajiri al'umma guda an faɗe su da haƙoƙinsu kuma haka Annabi ya bar sallallahu alaihi wasallam suna bautawa wani Allah a ƙasar bai hana su ba Yahudawa na yahudancinsu ragowan arnan masu bautan gumaka suna yi duk wanda kaga Annabi ya yaƙa Madina ba ka addini ya ke shi ba magana ne na treasonable felony suka yi committee wato magana ne na cin amanan ƙasa abu ne wanda ya shafi cin amanan ƙasa sun yarjejeniyar zaman lafiya ko suna kokarin su kawo abin da zai kawo tashin hankali ya ruguza gwamnati to shi yasa aka yage su wannan ko babu ƙasar da take yafi wannan har yau a duniya kuma har alƙiyama ta tsaya ba ƙasar da za ta waye ta ce waye wanda ya kai ko mutum ya treason ma yanzu an yi neutralizing treason as a crime is non neutralizable if the language permits ba zai yi kai neutralizing treason as a crime ba to abin da suka yi a Madina kenan Annabi ya kisu ba wai don ba sa musulunci ba da haka musulmi inda za mu yi aiki da musulunci daman zaman lafiya aka samu da shi da kowa a ba shi haƙƙinsa da haka da Allah mu yi ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya ya kiyaye mu ya shagaltar da su da wani abu can daban da zai fi daman in ka ga mutum yana maka barazana Allah ne ya bar shi bai dame shi da wani abun can ban ya dame shi da wani abun ba ta kai yake ba ta wance yake Allah ya yi mana ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah yadda ka kwatar da al'umma farko bi hazmika ahzabat dalalati qablana tubaddidhum tarmihum ilmahariqi nasarta ilahi yashkuran wa hamaitahu wa barratta niranal khalil mubaraki فلكت لموسى البحر والروح بعده علوت به يحيى حياة الملائكة بحقك فانصر دارئا متشبثا
bi azyali khairil khalqi najil awatiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tawassuli da wannan baitoci na Maulana Shaykhul Islam Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu Allah ya ba mu lafiya zaman lafiya a Najeriya da sauran kasashen Afirka na musulmi da duk inda musulmi suke a duniya da ma duniya gabaki da Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga abinda daman nake yawan jan hankali shugabanni da shi kenan. Gara a san yadda za yi a hana abinda duk zai kawo tashin hankali cikin al'umma na zage-zage ko na cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ko kuma zage-zagen juna ko cin mutunci, saboda kasashen da suke ganin ku a matsayin wata dama inda za a zo a rikita ku, ya zama rikita kuma kasuwanci ne, wani business venture ne, wani enterprise ne, jefa ku cikin yaƙi wani business enterprise ne na waɗansu. To daga lokacin da wani yake maka kallon shiganka matsala shine kasuwancinsa, to ai kaga ya kamata kai kuma ka kiyaye ta hanyar zaman lafiya da addu'o'i. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye Najeriya. Kuma wannan addu'o'i zan nanata da Allah a rike su da kyau. Da farko duka al'ummar musulmi muna kira a rike istighfari bayan kowace farilla, akalla a rike yin cikin talbi. Waɗanda suke almajirai yan uwanmu masu hidaya su yi dubu saboda ayar wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Wannan wa'udin wa'ul hali. Alhali suna istighfari, Allah ba zai taɓa musu azaba ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Matakan suna istighfari, Allah ba zai musu azaba ba. To mun ta istighfarin da yawa. Hasbunallahu kuma ai ta karantawa kamar zawiyoyi kenan 70,000 ana lissafawa har ya kai 70,000 sau 70,000. Haka hasbunallahu wa radallahu da zai kafar bi gadin lan yanalu khairan wa kafa Allah min kitala wa kana qawyan azizan 70,000 sau 70,000. Haka kullama auqadu naran lil harbi atfa Allah 70,000 sau 70,000. Bayan an fara da Fatiha da Salatul Fatihi 100, in an gama yi Fatiha da Salatul Fatihi 10 a kowane mataki, saboda in an yi wa Annabi salati, albarkan salatin Allah yakan karbi addu'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana Najeriya, ba mu lafiya zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana mafita. Allah mun baka ajiyan kanmu. Allah ga munan raunana mun baka amanan kanmu. Allah mun baka ajiyan kanmu, muna karkashin kiwonka da kiyayewanka. Dama tuntuni karkashin kiwonka muke da kiyayenka, mun dada mika kanmu gare ka ya Allah, ka ba mu kariya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka din sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.